Labarin wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe a wannan tasha tamu ta Support TV 1. A yau ma mun kawo muku sababbin labarun duniyar ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Akwai kuskure a rashin ɗaukar Sancho a tawagar Ingila. Roger Federer zai yi ritaya a ƙarshen watan Satumba. Liverpool da Manchester United kuwa na zuwar cin Bellingham, wato Ziyech na son barin Chelsea. Ronaldo kuwa ya ci ƙwallo ta farko a Europa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin mu karanta muku cikakken rahotannin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, muna so ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga ƴan uwa domin su ma su gani. Mun gode ga dai cikakken rahotannin. Ronaldo ya ci ƙwallo ta farko a Europa. Ronaldo ya kawo ƙarshen wato kamfar ƙwallayen da yake yi, yayin da ya ci ƙwallonsa ta farko a Europa a tarihi, biyo bayan nasarar da Manchester United ta samu a Sheriff wato Tiraspol. Ƙungiyar ta yi rashin nasara har gida a wasanta na farko a Old Trafford, wadda ta buga da wato Real Sociedad, sai dai kuma ta dawo da wato ƙarfinta, inda ta samu nasara a Moldova. Red Devils sun fara cin ƙwallon farko ne cikin wato yanayi na nutsuwa gabanin tafiya hutun rabin lokaci, bayan da Christian Eriksen ya baiwa wato Jadon Sancho ƙwallo. Ya ci tun da safiyar ranar Alhamis, aka wato sayar da cire Sancho daga cikin tawagar Ingila. Sun ƙara ƙwallo ta biyu ne wato ta hannun Cristiano Ronaldo, bayan bugun daga kai sai mai tsaron raga da United ta samu wato finalti. Bakiran Kuso ne ya doke wato Diogo Dalot a cikin yadi na 18. A ƙarshe dai United ta ƙara wasan wato ba tare da an jefa mata ƙwallo ko ɗaya a raga ba. Ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Roger Federer zai yi ritaya wato a watan Satumba. Fitaccen ɗan wasan tennis ɗin nan ɗan ƙasar wato Switzerland, Roger Federer ya sanar da wato shirin na yin ritaya daga wasa a ƙarshen wannan watan. Ɗan wasan ya lashe gasar Grand Slam sau 20 a tarihi. Bai buga wasa ba tun gasar wato Wimbledon da aka yi a shekara ta 2021, bayan aikin da aka yi masa a gwiwarsa karo na uku a tarihi. Ya ce ya buga wasanni sama da 1,500 a cikin tsawon shekara 24, don haka jiki ya nuna wato gazawa dole na haƙura da buga gasa. Ya ƙara da cewa ga wasan tennis, ina son wannan wasan kuma ba zan taɓa wato barinsa ba. Sama da shekaru uku, Federer na fama da ciwon gwiwa, wanda hakan ya sa ya buga gasar wato Grand Slam uku kacal cikin 11 tun farkon shekara ta 2020. Bai buga wasannin wato a zo a gani ba tun wasan da ya yi rashin nasara a hannun wato Hubert Hurkacz a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Wimbledon a bara. Sannan ya sanar da cewa yana buƙatar a yi masa wato tiyata a gwiwarsa, bayan biyu da aka yi masa a shekara ta 2020. Ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A gefe guda kuma za ku ji cewa Liverpool da Manchester United
na zawarcin Bellingham, Ziyech kuwa na son barin wato kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Liverpool ce kan gaba a wato rigirigin da take yi da Manchester United wajen neman dan wasan Borussia Dortmund kuma wato dan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19. Sai dai Liverpool na tunanin zawarcin dan wasan Wolverhampton kuma dan wasan tsakiya na Portugal wato Mateo Nunes mai shekaru 24 domin mai gurbin Bellingham. Dan wasan gefe na Chelsea Hakim Ziyech mai shekaru 29 na son barin Stamford Bridge a wannan bazarar, yayin da tsohon club ɗinsa Ajax da AC Milan na son dan wasan dan kasar Morocco ya taka musu leda. Chelsea ta nemi a ci fanar mata da dan wasan gaban AC Milan da kuma Portugal Rafael Leon mai shekaru 23 a cikin wato kasuwar bazara, a cewar daraktan club ɗin wato Fabuno Maldini. Ita kuwa Newcastle tana zawarcin dan wasan Shakhtar Donetsk kuma dan wasan gefe na Ukraine wato Mykhailo Mudryk mai shekaru 21 wanda kuma aka alakanta shi da Arsenal da kuma Brentford. Shakhtar Donetsk ta tabbatar da wato kin amincewa da ta yi euro miliyan 30 daga Everton kam wato Ilan Mudryk. Valencia da Villarreal da Celta Vigo da kuma Real Sociedad sun fara shirye-shiryen tuntuɓar dan wasan Black Robert da kuma Chile Ben Brayton Diaz. Haka kuma Everton da Leeds United suna zawarcin dan wasan mai shekaru 23. Za a ba kocin Manchester United Erling ten Hag fan miliyan 70 don kashewa a kasuwar musanyen dan wasa ta January, kuma a dalilin zai iya wato fin hakan idan dan wasan gaban Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 ya bar Old Trafford. Daga ƙarshe kuwa za ku ji cewa akwai kuskure a rashin ɗaukar Sancho a tawagar Ingila. Tawagar 'yan wasan da Ingila ta sanar da wato haɗawa a ranar Alhamis na da mahimmanci sosai domin kuwa ana sa ran ita ce za ta wato wakilce ta a gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar. 'Yan wasa 28 ɗin da sunayensu ya fito su ne za su ɗauki hanyar zuwa Qatar, amma waɗanda aka bari a ƙasa na da ɗan lokaci ƙalilan daga nan zuwa wato 13 ga watan Nuwamba da za a bayar da jerin sunayen ƙarshe. Ɗaya daga cikin irinsu waɗannan 'yan wasan shine ɗan wasan gefe na Manchester United Jadon Sancho, wanda kocin ƙasar wato Gareth Southgate ya gaza tafiya da shi rabonsa da ya buga wasa tun watan October shekara ta 2021. Akwai 'yan wasan da muke son tafiya da su idan lokaci ya yi, inji Sugati a ranar Alhamis, amma hakan baya nufin waɗanda muka kira sun samu wucewa kenan. Sancho dai yana ta ƙoƙari ta yadda zai nuna wato Sugati ya yi kuskure wajen ƙin tafiya da shi sa'o'i kaɗan bayan wato sanar da tawagar wato ya jefa ƙwallo guda a wasan da United ta yi nasara a Europa kan wato Sheriff Tiraspol. Babu daɗin rashin kiran, amma zan ci gaba da aiki ba tare da wato ba dare ba rana, kuma ina fatan za a kira ni a nan gaba domin zuwa gasar cin kofin duniya, in ji wato ɗan shekarar mai 22. Kawai zan ƙara wato mayar da hankali ne kan gobina. Sancho ya fi cancanta sama da Grealish. Ɗan ƙwallon wato da Sancho ya ci wanda Eriksen ya bashi, Manchester United ta shiga gaban wasan. A baya ƙoƙarinsa bai kai ya kawo ba a matsayin ɗan wasan da aka saya daga Borussia Dortmund a bara kan yuro miliyan 73. Sai dai yanzu ya ɗauki sabon salon wato ƙoƙari ƙarƙashin Erling ten Hag. Ya ci ƙwallo 3 a wasanni 6 da ya buga baya, wanda a wasa 24 da ya buga baya bai yi hakan ba. Na ji masa daɗi sosai Jordan, in ji Erling ten Hag. Na cin ƙwallo da ya saki kuma dama tuni ya ci wasu a wasanni share fage so makakar wasanni. Komai na sa ran tafiya daidai, amma ina ganin
sai ya sake kokari sosai saboda wato ya kwallon sa sosai a matsayin da Sancho yake a yanzu ya zarce wasu daga cikin abokan kwallon sa da suke buga hannu guda da aka kira su cikin tawagar Ingila. Sau da yawa ɗan wasan gaban Arsenal Bukayo Saka ya ci kwallo a wasan kakar yayin da ɗan wasan Manchester City Jack Grealish da na Chelsea wasan masomawa har yanzu ba su jefa ko ɗaya daga raga ba. Tsohon ɗan wasan Manchester United Paul Scholes ya shaidawa wato BT Sport cewa ga White yana ɗaukar 'yan wasa da dalilinsa, watakila zai yi amfani da waɗanda ya ɗauka a baya ne, amma na gani na ya fi Jack. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. A daidai a sha'afa a danna muna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe a wannan tafamu ta Sport TV wanda zaran mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe a danna alamar like sannan a share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode muku da kuma